tun farko na duniya an dasa so bisa zuciyar mutum biyu kuma da abadan ba zai yanke ba adan yana da armashi sore ruwan zuma in ji wasu wasu sakace ruwan guba ne so da yanke mutuwa ne shi dan ba ya duba rashi so guba ne kama da madara yake shi masoyi yana da gaggawa wuri ne yayi wasu kawa shi kuma so kama da kura yake so bai san wata kara ba ba zai iya ragawa kowa ba kullun tanadin kushewa yake so dan baduwa akan gulbi kowa bai ganin shi da aibi ni kamar sa hannuwa duk muke shi so akwai yawan tsawa gashi zai yi saka ka gaggawa shi ma na ga sanya arwa yake sone bakin duhu zalla a fakai ita zai yi ma illa ciwon so baya bitar sassaki makarantar sako akwai girma ɗaliban a ta har da gogarma shi ma so saka shi kuka yake so ya wuce zuma dadi zai sa ka dinga karaɗi daga kaɗan ɗare shi suma ake tacin saba kwatantawa ka farin ciki ya rusawa mai yin so zai gane soya yake baka yi baka gane soya yake ne makafi ba ba azaa ya bar gurabu ba domin so akwai tilin fuffuke ba za ka rabe ga yara ba wanda ba so ta yara ba su ma zabirar da su so yake na ji masoya ba su san kalmar rabewa inda sabo sai kama ta yi gamewa so ba za ya kyale sofi ba kuma bai tsallake makwabci ba na a gane shi illatarwa yake a gari na so akwai fadi kai gudu ya saka ka fadi tunda bai so ka bar shi haka nan yake so ya darar masadauki din yana faɗa da sayaki ko zaki saka shi ƙaura yake so na iya raba abota in ya har zika ka kai wauta shi ya zuciyar mai soya take ni dai iya tunani na mai so a mai gurin kwana dan ba maganin shi din ya yake guguwar shi ta taso ka tashi kuwa da baka so ka biye masa toshen kunne yake so yana rufe idaniya na sani so yana rufe idaniya na sani so kenan so kenan.